Kai jama'a, abota dai bai rana ba. Ka san ni na san ka, tare muke kwana muke komai. Ka ce ma tare aka yi mamu. Wai in zo gun haka rasa abin da zaka ba sai naira 100. Duk gwagwarmayar da muka sha. Abokina lafiya na je ba kai kamar ƴaƴan kanya. Me ya faru ne? Ka san me ke faruwa? Wannan mutumin naka mai hannun 'yan jarirai. To ana ganka kofar gidan da ke edita, wajen su kago kenan. Wallahi kuɗi ne na je nema gun sai rasa abin da zai ban sai naira 100. Ba shi kake bin shi? Ko ɗaya. A kago ya baka kenan. A'a, alkhairi na zo nama karasa gaba. Ka zo ya baka kuɗi. Maula kenan? A ni na fi ƙarfin maula. Abin da nake faɗa ma shi yasa nake kullun nake baka shawara. Ko dan gongon din nan muke fita mana. Ni kaga aikin shamanti ina yi in je dau kwano a kaina. In je dan samu. Ba ganin na fi ka kyan gani ba yanzu. Dan haka ya kamata a ce Yan mata jin mana. Ina zuwa haka. Yaro Allah na gani ina sokin man. Ni fa wannan ɗarin ta ajihunka ta fiye min akan wannan gel ɗin da ka tadda ka tare kake mata magana ka bani ita kawai ka huta. Yan mata na gani ina so. Baka ji ba dai kenan ni fa ɗarin nan ta fi min muhimmanci akan yan matan nan. Yan mata yanzu wahala ne in baka da kuɗi. In kana da kuɗi duk inda kake wallahi sun bi ka. Ai yayi inda yayi to bera ko ina na yaji ya ci.